Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ku yan uwana da baki ɗayan ku. Yau za mu nuna muku wani hanya ne mafi sauƙi wadda za ka gane amfani da ƴarka ko kuma ɗanka ya fi yin amfani da shi a wayarka. Yau kai tsaye zuwa za mu nuna muku za ka fara zuwa ka yi haka, ka nemi setin na wayanka. Idan ka zo inda setin yake, in ka je yau ga setin namu in muka latsa setin, idan muka yi ga setin za ka je sacin, saboda shi wannan application ba ɗauko shi ake kuma shi a ɓoye yake. Za ka danna alamar sacin sai ka shiga ce well, kana ce well za su nuna maka shi a gan shi za ka shiga ko wannan ko wannan don gane to mu kai tsaye ba mu shiga wannan ya kamata ka shiga mu. To idan ka zo ni ka ga yana mana order mun yi amfani da shi, messenger ya fi yawa a cikin amfani muka yi shi da kaga shi gashi nan shine babba, sai kuma order a amfani, daga order kuma sai phone wato kira kenan, sai YouTube shi ma in yi amfani da shi, sai light, sai ma MTN app, sai Airtel. Sune da aka fi amfani da su a wannan awa 1 da minti 4 da suka wuce da yau. To kaga message an turo 144, shiga ki sau 23. To in kana so ka hana yaronka yin amfani da wannan abubuwa da ya fi amfani da su, kai tsaye za ka zo nan ka shiga dashboard. In ka shiga dashboard dona ma ga applications, wato yanzu ka gani misali yanzu wannan na ce Facebook na son hau na awa 1 a rana, ka gani awa 1 ba minti ko 0 mai na sashe mu. To misali yanzu za ka zo nan idan kana so ka ga kamar ya fawa messenger yanzu za ka shiga nan sai ka ce messenger da zai yi a rana ya yi ta awa 1 da minti 30 ko kuma awa 1 daidai haka, ka sa mishi awa 1 daidai ka ga dama. Ka gani awa 1 kici suka danna oke, kaga shi ma ya awa 1 wannan awa 2. Wannan YouTube ma haka za ka sa mai shi ma duk a wanda ka ga dama shi ma za ka isa mai shi ma ya masa haka duka dai nan da nan za ka danna sai ka shiga ka sa time. To shikenan in kai haka sai ka danna nan, in ka danna nan za ka ga yanda aka saka maka hiding, za ka yin hiding nashi amma ni barin hiding din nawa kisa za ku ga na bari. Dan haka wannan shine hanya mafi sauki da za ka gano ƴarka ko ɗanka amfani da yake da shi. Shi kuma wannan da nan ƙara gaya muku shi ba wai application ne wanda ake ɗauko shi a cikin wayar ka yake amma a ɓoye a sirri, saboda shi sirri ne nan wanda ake so sai wanda ya san shi amfani da shi. Yawwa za ka isa kuma digit, in ka sa digit zai kawo maka shi, kaga digit well-being and parental control. Kaga parental control ne kai a matsayinka na parent za ka control da yaranka ko matanka ko kuma dai wanda ya shafi ka. Wannan shine hanya. Yanzu misali ma dai bara mu nuna muku misali. Yanzu idan na so in yi amfani da wani application na minti 1, bari ga yadda zai nuna mu. Kai tsaye idan na zo na ce well, na sa well level na shiga sai in ce ina so in yi amfani da light messenger, misali suna son yin amfani da messenger na 1 minute 5 minutes sai da 5 minutes dole a rana. To in ka danna haka app set for 5 minutes, ka gani ko. To yanzu idan na zo nan idan na shiga na messenger ta, bari mu buɗe data sai yanzu in haka na messenger bari nemo messenger na. Yawwa yanzu ga messenger na nan, kai tsaye zan shiga cikin messenger. Idan na je gun messenger na, to dan je shige cikin ganshi na alamun cewa ba zai buɗe wuce app isn't available, messenger is paused since your app timer ran out, to change setting tap link more. Kaga shi kuma ran in ba mai gane bane zai idan na maka wata kai hakura, in kuma ran ya da basira to zai iya shiga nan. In ya shiga nan to zai gano inda aka saita wannan abu, amma kuma idan kai hiding din wannan abu to ba zai taba gani ba. Ka so ni ban yi hiding ba, kun ga application din na fito da shi ne ko ni ban yi hiding nashi ba, kun gan shi nan. Ban yi hiding nashi ba. Wannan shine hanya mafi sauki da